Irkoi mana wata kullum zai mama labari kano Allah ya sa kowane lokaci su duk da zai labarin su masu daɗi. Kuma kafo ba ni imirjar ba ni su zo gida lafiya su iske mu kuma lafiya. Ani ko ta'ala makandin labo sai da gwanai Allah ya kawo makasan da namu wato sauki. Dogonai kan da domi abada a matabbaci saukin da zai dawama kuma ya tabbata. A makandamo labo sai na karkanar ya kawo makasa kwanci hankali. Lakkarkanai kan da domi a matabbaci kwanci hankali wanda zai dawama kuma ya tabbata. Ikon ta'ala mana baiwa fitina ma wa fitinante Allah ya tsare kasanka da fitina da masu fitina duka. Amin no gina koyarwa tukuru ya ba mu ci gaba kowane lokaci. Ane gina koyar sai zaman dilakkan kanai ka tabbati babu ci gaba in ba kwanci hankali suka tabbata ba. Ane ko diya alaihi salatu wa salam ane manzo Allah wanda kira da aminci da tabbata gare shi yake. Ikon na al'umma ne na hinka wato Allah ya ba al'ummar su wato aminci ba kana Allah li'azibahu wa anta fihim. Dai ko ila ko ya in dai kana cikin al'umman ka manzo Allah in ko shi gurzu bai hala bada Allah bai musu azaba ko abada are in ko dia kana gono lokacin da manzo Allah yana nan fitina bono kulfi no wanda fitinno ba su nan lokacin ya gono kurmo fitina kursi to inda yana nan ba wani fitina kyarkomiyan kyarwiyan ainihin kursi to wato a kasar zona kuma a kwace zona wannan duk ba su nan lokacin wato a ne fitinar kanta irkon diyawa ta kuma wanga wannan fitinun da suka yi lokacin mazuwa Allah duka na yaki ne a kuda alsilama tare tontoniya wannan duka wato ƙari ne da musulunci a ne yankun zamanin fitinar kan gobe ke kun bala'u na yanno wato fitinun da suke yanzu duka bala'o'i ne kan irkon zuman da al'umma ce waɗanda Allah da kansa da ya saukan ma al'umma. Ma kana Allah mu'azzibuhum wa hum yastaghfiruna. Inda kan na bare ko ga istighfar inda mutane suna istighfar fitina cike bala'u cike babu fitina babu bala'i yajin ga gurzuke suke al'umma ya wato ba a yi mutane azaba. To yi ko sai ne fitina ko yi fito shi mu duk menene ana samu fitina yanzu. Ane yajin ga gurzukin ya istifaro gano. Da haka nan mutane sun manta da istifari kenan. Dole sai da istighfari mutane ba su nan da yi istighfari. Idan zai binara kan ikon iyasi na no wato sun sa cikin zukatar su manzon Allah ba su nan. A ne ikon iya a manjan ba ce so manzon Allah yana nan kullum. Ale kurkur kan da nibinara ikon iya manjan ba ce foto misidi fitina wanda ya sa a cikin zuciyarsa manzo Allah yana nan to ba ta gani shi. Ale aran kulma bai kan ikon iya a gona matuka a goda kuma ba ku san manzo Allah
yana nan yadda yake da. Ma beran ni matakan ni ibo na ka beran ni wato ka girmama shi yadda kake yadda ake so a girmama. Alam badaino kawai ni shi da ya lafe ne ka ɗan tsawai ba ka kake.